العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bayan wannan gaisuwa ta addinin musulunci yau muna watan jumadal ula 14 a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1443 a watan disamba muna 19 a shekara ta 2021 Allah ya kaddara mana haduwa a babban masallacin juma'a na garin Gumel na fada mai martaba sarki dan ci gaba da karatu a cikin littafin al-arba'unan nawawiya Ya da mu darasi na uku a cikin hadisi na biyu na Umar ibn al-Khattabi darasi na farko muqaddima darasi na biyu muqaddima akan littafin da bayanin hadisin farko yau kuma insha Allah kai tsaye za mu fara da hadisi na biyu ne a cikin littafin kuma busa al'ada muna da buƙatar wanda suka haddace hadisin har wayo mutum 10 na'am ban ga ko ɗaya ba Now, daya biyu uku hudu ya kuma ake tsoro 5 6 7 8 9 10 11 to so wa zai matso ku sai karanta mana sai karanta a microphone mai amfani da karatun shi hadisi na biyu mana na'am to shikenan yayi barakallahu fika yayi shikenan insha Allah eh insha Allah barakallahu fika na'am الحديث الثاني حديث نبي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام لم بيش قبا قبا إذا مكي سيئنكار قبا سيئنكار سفسر Shi hadisin na biyu an karbo daga Umar dan Khattab Allah madaukakin sarki ya yadda da shi mallan yace aiban har wa yau yadda hadisin farko an karbo daga Amirul Mu'minin Umar dan Khattab haka hadisi na biyu an karbo daga Amirul Mu'minin Umar dan Khattab qala Umar din yace bainama malamai suka ce zarfu zamanin ne ya dullu alal mufaja'a wani yanki ne na lokaci da yake nuna wani abu ya faru bagtatan ba tare da an yi tsinkaye da shi ba so kawai kwatsam suna cikin zama yace nahnu julusun bainama nahnu julusun muna cikin zama inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wajen annabi tsira da amince su tabbata a gare shi zata yaumin a wata rana abin ya faru ne daga hudowar rana zuwa fadawa shi kenan iz tala alaina rajulun kwatsam sai wani mutum ya bullo tala'a kamar da hudowar alfijir take ko wata ko hudowar rana kawai haka aka ganshi kwatsam shi ma ya bayyana a gare su wannan mutumin da ya fito Umar dan Khattabi sai ya siffata shi da abin da ya kore a wazo ya koro a wadansu riwayoyin kamar riwayar Hashar ibn Haushab da take wajen Ibn Hibban shi yana cewa a riwayar sa suna jin sautin irin gurnanin maganar amma ba sa gane wa haide su gane ansar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin mutum amma sun san da motsin mutum haka Hashar ibn Haushab yi riwaya shi amma Umar dan Khattabi sai ya fadi zahirin abin da ya faru a riwayar alamar kenan sun ganshi sun ji maganar dalilin sun ganshi yace shadidu bayadu thiyabi mai tsananin farin tufafi tufafi ne irin fari kal da babu datti a jikin shi kuma farin irin na ƙarshe wanda yake nuna alfarmar fararen kaya ga masu tsafta kenan shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'ari
mai tsananin bakin gashi, gashin sa baki ne matuka da gaske. So yadda fari yake da alfarma haka baki yake da alfarma. An ce duk inda za a yi labarin kyau in dai kyan ana so ya fita yadda ya kamata to baki ya shige shi. So bakaken fata haka Ibn Hazmin ya faɗa, yace in an tashi magana akan kyau to baki yana da alfarma. Dan duk inda kyau zai fita to ana kawo baki. In gashi ne ana da buƙatar baki sosai. Idan idanu ne ana da buƙatar ƙwayar ta ciki ta yi baki yadda ya kamata. Da dan guraren da ya kamata a samu baki yake cewa to shi ma baki akwai tasa alfarma din. Shadidu sawadi sha'ari la yura alaihi atharu safari, yace ba a ganin alamun tafiya ga wannan mutumi din. Malamai sun fassara alamun tafiya ko dai bullo wanda yayi to tun daga inda suka fara kallon shi har yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai mutsowarsa suke gani, amma a ga ya taka kafa ya dauke ya taka ya dauke ba sa gani, kawai dai su ga yana mutsowa shine la yura alaihi atharu safari. Haka wasu suka fassara, wasu kuma la yura alaihi atharu safari alamun matafiyi, in kai tafiya ka kare za a ga hazo a ga kura kayanka ya kwashi yayi kaza, wannan shine alamun mutun yayi tafiya kenan. So wannan kuma aka ce yana daga cikin sunnar da fulani suka rigaye mu akan ta. Fulata ne in yayi doguwar tafiya kafin ya shigo gari zai tsaya a bayan gari ya samu falki ko korama he aje ƙwaryarsa ya dauki ruwa ya tsaftace jikinsa ya goge ya kade har in dan nan gwale ya ba a dauka a dan goggoge kuma sai ya karo su cikin gari he gani a mutunta tsaf da mutuncinsa sai ya karo su. To shi ma malaika Jibril kamar ya zo da wata sunna da ake so akwai kwaya koda kai tafiya kafin ka zo a ganka fata fata a ce daga ina ka ce wallahi ai wajen kilomita 30 muka ci a kafa ba wanda ya tambaye ka. Kafin ka karo su cikin al'umma tsaya ka tsaftace ka gyara jikinka a ganka face da mutunci wannan hiya fa alkhairi. La yura alaihi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma cikin mu babu wanda ya san shi. Yanzu kenan a wannan zuwan da malaika Jibril bi alisuffar kowa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wata zuwan idan zai yakan alisuffar wani sahabi din in yazo ya zauna sai a dauka sahabin ne sai sun gama zancen da za su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wahayi ne ko sako sai ya gama ya tafi sai kuma su gane cewa ashe ba sahabin bane malaika Jibril ne yazo wannan guri din. So a wannan zuwan da ya bi alisuffar kowa ba da siffa yazo ta musamman amma ba ta mala'iku ba, yasa ya ce wala ya'rifuhu minna ahadun, cikin mu ba wanda ya san shi. So malamai suke cewa wannan wasu abubuwa guda biyu ne da ba za su hadu ba. A ce babu alamun tafiya idan yana nufin kura da datti da wane ne, suka ce ba zai iyu ba, dole in mai tafiya ne a ga alamun tafiya. In kuma ba mai tafiya bane to cikin sahabbai ya kamata a san wanda ya san shi, ko da a ƙauyukan wajen Madina ne to ya kamata a gurin a samu wanda ya san shi, amma sai aka hada su a gurin babu alamun tafiya kuma babu wanda ya san shi za a samu sha'ani kenan a gurin. Wala arifuhu minna ahadin hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya taho tinkan tinkan bai tambaya ba ina Muhammad a cikin ku, wane ne Abubakar Siddiq, wane ne kaza, bai tambaya ba kai tsaye yana zuwa ya san waye Muhammad din sai ya wuce tinkan tinkan har gurin sa. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, gurin ke nake kwatanta ba fadawa da dogare wanda dole ya nemi iso ni ne wane sannan ya karasa aka tsarin fadar yake kenan. Tunda ai zama ake nan majalisa da sahabbai da duk sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma aka yi samu dama har ya keta ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya tsare ya tambaya. Watakila wannan yake nuna kwatsakatan kwacin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majalisi ne da yake da aminci da sauki, duk wanda ya zo gurin zai ji kamar dan cikin majalisin ne, kuma duk inda ya samu inda ya masa daidai da zai zauna zai iya zama a cikin majalisi din. Yasa wannan da ya taho ya bahi dama tinkan tinkan har ya kai inga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, da ya taho bai tsaya ba bacin ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffar zaman sai da guwoyin malaika Jibril suka dangane da guwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hine fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, malamai suka ce idan ana so a koya wa yaro karatu yayi nauyin dauka ya kasa ganewa mai janjanci, aka ce to wani lokacin ana daukan wannan uslubi din shi ma methodology ne na koyarwa, to sa yaro a kwana irin waɗannan sukurutun ta yanda in ya juya nan bango zai gani
in ya juyo nan bango zai yi to sai ka hade gwiwarka da taka he ka matse to he ka mai karatun ta nasa a gurin zai dauka insha Allah fa asana da rukubatahi ila rukubatahi amma mai zafin hannu kare e kar ka matse yaro a kwana kuma ya rasa inda zai kai ta fallahi da mari ko eh wanda ya san ba za a ji tsoron sa ba za a tada hankali ba za a fahimci sakon da zai bada to in ka ritsa yaro a irin wannan gurin to kwakwalarsa gaba ɗaya tunaninsa zai dawo akan ka yake babu abin da zai dauke masa hankali wa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi sai shi mala'ika jibril ya dora tafukan hannayen shi akwai gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu suka ce ya dora tafin shi shi mala'ikan jibril akan gwiwarsa shi din amma dai abin da ya fi kusa shine ya dora shi mala'ika jibril ya dora tafin hannunsa akan gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna tamamul mulasaqa mannewar da haduwar ta kai kusanci kuma ta yadda hannunsa yake kan gwiwarsa to duk inda hankalin manzon Allah yake zai zama to yana kan mala'ika jibril alaihi salam wa wada'aka fihi ala fakhidaihi to da aka samu wannan zaman da kimtsin wa qala sai yace ya muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbirni anil islam wannan kuma zai kara ba wa sahabbai abin mamaki tunda da ya taho tunkan din ba alamun tafiya ba a san shi ba bai yi tambaya ba sai da ya kai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kuma sai ya ambaci sunan shi da cewa ya rasulullahi sai a ce ai ya san annabi ne ko ya taba gani shi ko ya nabiyullahi di ya san shi amma sai ya ce ya muhammad sunan shi wannan yake nuna cewa kenan akwai cikakkiyar masaniya tsakanin shi wannan mai tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya masa jerin tambayoyi ya ce akhbirni anil islami bani labarin musulunci faqala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al islamu shi musulunci ko faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi musulunci shine ka tabbatar ka shaida babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi Allah madaukakin sarki kuma kai da shi annabi Muhammad ni din da ka ambata to kai da ni manzo ne na Allah wannan shine rukuni farko a cikin rukunin musulunci wato kima salah ka tsai da sallah wato utiyar zakata ka fitar da zakka idan ka samu dukiya ta kai silan zinare 20 a ta kan silan zinare 20 ya shekara za a fidda mai zakka dirhami 200 masu lissafi da azurfa suka kai shekara za a fidda masa kuɗi ko abin da yayi daidai da su yanzu ina kunin ya kusa dosar naira miliyan 3 a kuɗin Najeriya shi ma idan yayi shekara tsakanin farkon lissafin kuɗin da ƙarshen lissafin kuɗin za a fidda mashi zakka wanda Allah madaukakin sarki ya hore masa dabbobin ni'ima awaki 40 har su kai 120 ana bada kwaya daya raquma idan sun kai 5 akuya 1 10 akuya 2 15 akuya 3 20 akuya 4 24 har yanzu ana awaki 4 25 zuwa 35 sai a bada raquma ya shekara 2 wacce ta kai shekara za ta ke kokarin shiga shekara ta 3 ta dai bar 2 koda da kwana 1 ne ita ake badawa ita ce ake karanta bintu makhabil wanda yake da shanu ba a fidda musu zakka sai sun kai 30 idan sun kai 30 ana bada tabi'un au tabi'a shine dan marake ko yar maraka wacce ta cika shekara 1 ta shiga shekara 2 in sun kai shekara guda 40 ana bada musinna ita ce a shekara 3 amfanin gona wanda aka noma da rani 1:10 sharadi ya zamanto ana amfani da shi matsayin abinci kuma ana iya ajiyar shi kai tsawon lokaci duk amfanin gona da yake da wannan sifar ana fidda mai zakka kaga kenan hatsi dawa maiwa masara wake ridi shinkafa alkama duk za su shiga ciki dan duka ana amfani da su a matsayin abinci suna tsayuwa ko ajiyuwa na tsawon lokaci ana fidda musu zakka wanda aka noma da rani ana fiddawa 1:20 a bada na damuna 1:10 kowanne da iyaka shi ma wannan sai ya kai ausiki 5
kamar yadda ita ma awaki sai sun kai wani adadi, kamar yadda shanu sai sun kai wani adadi. So waɗannan ita ce zakka da ake fiddawa, kuma su ne nau'ikan abubuwan da ake fiddawa zakka: kuɗi, amfanin gona, dabbobin ni'ima. Waɗannan su ne al'amwalul muzakka, a dukiyar da ake fidda ma zakka. Wata suma Ramadan, sai kuma kai azumin watan Ramadana. Wata hujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah. In istata'ta, in ka samu, ilaihi sabilan, hanya da za ta kai ka. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama masabil, da Allah ya ce walillahi ala nasi hujjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Aka ce ya rasulullahi masabil, menene as-sabil? Sai ya ce azzadu warrahila, abun hawa da guzuri, abin da zaka ci daga nan har ya kai ka Maka, kai aikin haji, ka juyo lafiya, ko kudin, ko abincin. Wannan shine abin da ake da bukata a matsayin azzad. Arrahila, abin da zaka hau a cikin aminci, ka je kai aikin haji, ka juyo. Waɗannan sune sharuɗan aikin haji. Idan kana da iyali da masu cin abinci a ƙarƙashinka da nauyi, ko ka bar musu hanyar da abincin zai ke zuwa, ko ka bar musu abincin, wannan yana cikin haraɗin aikin haji. In istata'ta ilahi sabila. Qala, da ya kare bashi ansa sai ya ce sadaqta, kai gaskiya. So waɗannan ƙarin bayani akan rukunan musulunci za mu same su a cikin hadisi na uku, buniyal islamu ala khamsin. So anan insha Allah, inda abin da yake da buƙatar ƙarin bayani sai mu ƙara a gurin insha Allah ta'ala. Amma inda za mu kalle su za mu ga dukkanin su ayyuka na zahiri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada ansa da su. Menene musulunci? Kamar manzon Allah yana so ya ce maka, musulunci shine aikin da ake gani a zahiri. Lokacin da zan ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wannan firici ne kuma aiki ne. Aiki ne da nayi da bakina a matsayin aiki. Don haka a rukunan musulunci akwai wanda bakinka yake bukata. Daga cikin musulunci kuma akwai aikin da gabanka ake da bukata. Kamar sallah, gabanka take da bukata. Aga kayi ruku'u, kayi sujada, ka dago daga ruku'u, kayi sujada. Ayyukan kuma sallah ana fadar sunan su: Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Da haka furici da aiki su suke haduwa su yi sallah. Haka azumi, shi ma gabanka ake da bukata. Ka hana gabobin jikinka abun da suke da bukata. Suna da bukatar abinci, suna da bukatar ruwa, suna da bukatar abin kayan marmari, ka rike su tun daga huduwar alfijir har zuwa faduwar rana. Wannan gabai ne suke yin azumi. Sai kuma abin da yake da bukatar aikin furicin baki da aikin gabai da kuma dukiyarka. Zakka tana da bukatar dukiya. Aikin haji yana da bukatar dukiya da gabanka. Tunda bacin ka biya kudin aikin haji, kana da bukatar guzuri da kudin kwana da wane ne da kudin hema da kudin duk abin da za a yi maka kudi ne yake aiki a wannan guri. Yasa kafin a tafi za a ce karamar kujera miliyan 1 da babbar kujera miliyan 2 da wani abu ko miliyan 1 da wani abu tsaka-tsakiya. Wannan yawan girman guzurin da za a baka da hidimar da za a maka hina girman kujera. Amma ta jirgin duk iri ɗaya ce ko? Amma girman guzurin shine bambancin girman kujera. To aikin haji yana da bukatar dukiya. Yana da bukatar gangan jikinka. Kuma shi yasa wani lokacin idan ma tsufawa mutum tsufa wani aikin hajin ba zai iya ba, zaka jan an je sikirin a ce banda shi ba zai iya ba, saboda turmutsutsin dawafi da wane ne abu ne da yake da bukatar jajircewa da karfi. Kuma wani gurin aka yi tambal-tambal, hayo kana da bukatar masu karfi su agaje ka, in ka je kasa aiki ya baci. Haka sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan yana da bukatar karfi a jikinka da karazana. Aka in gaje tsayuwar Arafa, tsayuwar da za a yi musamman inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mutsi ya tsaya, yana da bukatar karfi da kuzari a jiki. Kuma dan ya sassauta al'umma ya ce ni anan na tsaya. Amma Arafa duk inda mutum ya tsaya to aikin sa karbabbe ne. To za ka ga akwai abin da yake da bukatar karfi a jiki lokacin da za a yi aikin haji, banda dukiya, banda kuma abin da bakinka zai furta labbaika allahumma alhajja awil umrata, kuma a ci gaba da tarbiya labbaika allahumma labbaik labbaika la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Kaga baki yana yi, gabbai suna yi, kuma ajihu yana yi. Amma dukkanin su sai manzon Allah ya hade su me a cikin rukunan musulunci.
To da ya bada wannan ansa sai malaika Jibril ce mashi sadaqta. Kai gaskiya lalle wannan shine musulunci. A sauraron ruwayoyin ya ƙara waɗansu abubuwa. Kamar riwayar Tirmidhi ya rawaito cewa banda waɗannan sai ya ga masa akwai umara, akwai wankan janaba, akwai cika alwala duk yana cikin musulunci. A ansar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa Jibril. Sai malamai suka ce kenan duk ayyukan musulunci ma na zahiri sunan su musulunci. Kamar yadda matan musulmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi imani bid'un wa sab'una shu'ba. Kashi 76 ne alaha qawli la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha anit tariqi. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa waɗannan sune musulunci, wannan mutumin sai ya ce mashi sadaqta. Kai gaskiya ansa ta yi daidai. A ga sahabbai za a sake sa su a rudani ko ya ba mu san mutum ba, yana zuwa ya ambaci sunansa, ya yi tambaya da alamar in ka tambaya baka sani ba, kuma an bada ansa sai ya ce kai daidai. Ka kaddara kai ne malamin makaranta, ka zo ka rubuta tambaya ga dalibai akan allo. Bacin an gama ansa an tattare takardu sai kace corrections, iri yadda ake a primary ko da aka bada correction sai wani yaro daga hannu yace lalle malam ka san abin da kake. Ai abin zai baka waki ko malami ne kamata ya ce wa dalibi ka san abin da ake, amma sai wani dalibi yace lalle malam ka san abin da kake. So wannan dalibin kenan akwai wani abin da ya kamata a duba akan sa, me yasa kace na san abin da ake. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace masa sadaqata, sai Umar dan Kattabi sai yace fa ajibna lahu. Sai muka yi mamaki irin wannan mutuma. Yas'aluhu, yana tambayar manzon Allah, wa yusaddiquhu, yana kuma gasgata shi akan ansar da ya bada. Wannan shine kashi na farko. Kala sai ya ce fa akhbirni anil iman. To bani labari menene ake kira imani tunda ka san musulunci. Kala sai ya ce masa an tu'mina billahi, to shi imani shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littafan shi, wa rusulihi, da littafin manzannin shi, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara, abinda Allah ya tsara mai kyau da mara kyau. Wannan su kuma an ka kalli imani ayyuka ne da zuciya ke kudurcewa, su manzon Allah ya ba wa sunan imani a cikin wannan hadisi din. Yanzu lokacin da nayi kudurci a raina, nayi imani da Allah, na yadda shi ne cikakken Allah da babu abin bauta sai shi, wannan zuciya ta ce ta kamata ta tantance. Da haka ayyukan da zuciya ke kudurcewa sai manzon Allah ya ba su sunan imani a cikin wannan hadisi. Wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, abinda manzon Allah ya bada labari dangane da mala'iku shine iyaka ilimin mu. Ba mu isa mu san abubuwan da mala'iku suke cike ba in ba wanda manzon Allah ya bada labari ba. Da mala'iku da abin da ya kai ranar lahira, waɗannan su ne ake kiransu metaphysics, abin da ya wuce abin da idan dan adam zai iya gani. So su mala'iku daidai bayanin manzon Allah, daidai abin da za a ɗauka, sunayensu, yawansu, sifofinsu da ayyukansu, wannan sai abin da manzon Allah ya bada labari. Abin da yake kwatanta maka da yawansu, Allah da kansa ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san adadin rundunar shi Ubangiji sai shi. Ya manzon Allah ya bada labari akwai wani masallaci a sama da ake kiran shi Baitul Ma'mur, yace kullum mala'iku 70,000 ne suke zuwa su yi dawafi a wannan daki. In sun yi dawafi za su koma su samu gurin da za su zauna, ba za su ƙara sakkowa ƙasa ba, ba za su ƙara zuwa wani guri ba, anan za su ci gaba da tasbihi da takbiri har sai Allah madaukakin sarki ya tahi alkiyama. Gobe ma wata, jibi ma wata, tunda Allah ya halicci duniya ko ya halicci wannan masallacin, kullun aikin waɗannan mala'iku din ne. To inda ka yi 70,000 sau adadin ranakun da kake tsammani duniya tana da akwai, nawa za ka gani? Sannan wata rana ana zaune sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alamar tasbihi ko irin jinjinawa ga Ubangiji. Ce manzon Allah me yake faruwa? Sai yace abtatis sama'u wa huqqa laha an ta'ibba, yace sama ce yanzu naji tayi wani ƙara, irin in aka yi lodi, aka yi lodi masu soran ƙasa, in aka zuba jigili, aka zuba jigili, aka zuba. Wata rana kana daki zaka ji azara ta ce ket dai ko da wata rana haka aka ji sama tayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sama ce tayi ƙara irin nan nawi, sai yace kuma ya dace tayi ƙara.
yace daidai inda ta kara a daidai lokacin babu inda zaka dora dan yatsa face akwai sabon malaika a daidai wannan guri. So now yin malaikun ya kai lalle ta yi kara. So duniyar malaiku babu abin da za mu sani, babu abin da za mu sheda, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari. Yasa aka ce hatta malaiku bai kamata a yi musu suna ba sai da irin sunan da manzon Allah ya fada ko Allah ya fada a cikin alqur'ani. Wannan manzon Allah ya fada ko suka zo a cikin alqur'ani ba su wuce guda 8 ko guda 10 ba. Ko akwai shi Jibril, akwai Mika'il, akwai Israfil, akwai Malik. Na'am. Wanadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Akwai munkar da nakir a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin za a wa mutun tambaya a cikin kabarin shi. Malaikan mutuwa ya kira shi da malakul mautu a hadisi. Allah ya kira shi da malakul mauti a cikin alqur'ani. Na'am. Raqib da ati siffa ce ta mala'ikun da suke daukan ayyuka ba suna bane ba. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Mutum ba zai furta kowace irin magana ba face a tare da shi. Daidai lokacin da yake furtawar raqib akwai mai sa ido. Shine aikin mala'ika. Kawai kuna zaune da shi kana kallon ka me zaka yi? In ka faki abokanka ka dauko waya kai kurkur ya ga me zai? Shine raqib din yana sa ido sai ya ruko din. Atid mai tattala kuma duk abin da akai da haka ya sa ido ya tattala wanda yake dama raqib atid siffar shi wanda yake hago raqib atid siffar shi da haka ba suna bane raqibun da kuma atid wallahu ta'ala ala. So an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi kai imani da littafan Allah madaukakin sarki shahararrun littafan Allah da muka sani shine akwai attaura ta annabi Musa akwai injila ta annabi Isa sune old the new testament ko atawra old testament injila new testament he zabura ta annabi daud alaihi salam sai kuma suhufi ibrahim wanda Allah ya bada labari a cikin alqur'ani suhufi ibrahima wa musa sai kuma shi alqur'ani muhaiminan alai yana gazzata wadannan littafan kuma yana mai babake reda mamayewa akan su daga shi sun daina motsi sun daina aiki sai dai sunan su littafan Allah da aka wa Allah madaukakin sarki bauta da su wa rusulihi da manzannin Allah wanda suka zo a cikin alqur'ani da sunayen su guda 25 ne wanda kuma su ne yafi dacewa musulmi su san sunan su su kiyaye su wal yawmil akhir da imani da ranar lahira abinda ta kunsa bisa abinda manzanni suka bada labari tun daga huran kaho fitura mutane daga kaburburan su daga nan alkiyama ta fara wanda fi kafis suri fa idahum min alajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun tun daga lokacin alkiyama ta fara tashi da tsayuwa da za a yi da rana da za a kawo ta dab da mutane ba tafi mil daya ba mil na sakwalli mil na tafiya kuma dai wani irin mil ne akwai shirin tariyar bala'i a wannan ranar in ba wanda Allah ya wasa sauci ma manzo Allah ce saboda bala'in da yake ranar wadansu cewa za su dinga zufa ana gumi daidai zunubin ka daidai ta asassa daidai yadda zaka yi gumi wasu gumin su ya kama idan sawun su so a ce ana ruwan sama ka rasa inda zaka fake ga ruwa yana sartowa har ya fara kama idan sawun ka zaka ji akwai damuwa da tashin hankali in ka kare laifi ya shige idan sawun ka in ka kara ya shige guiwarka in ka shara ya zo madaurar wandanka in ka kara wasu ya zo cibiyar su wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yulji muhim iljama gumin da suke ciki zai musu linzami sai suna kokarin daga kai saboda kar su sha wannan ruwa a haka za a yi tsawon shekaru mutane suna ganin izza da buwaya ta Allah madaukakin sarki idan an kare kuma in yawa kansa da kansa kirari zai tambaya limanil mulkul yau ina masu mulki wake da mulki a wannan ranar ai ko kafin a zo nan ma an ma gama hedawa akwai mulki ne dan duk wannan tsayuwar da aka yi ba a kalle ku ba malamin suka ce sai an dauki tsawon shekaru da kansa zai karawa kansa kirari ya ce lillahi alwahidul qahar yau mulkin na Allah ne shi kadai alwahid makadaitin sarki alqahar wanda ya gagaru kowa inda mai guntun magana kuma ga gurin nan yayi ma in za ta yi so duk wani abin da ake fa Allah bai fara sauraron mutane ba fatukunna kawai kansa da kirari yake nunawa da isar mulkin sa to shi da idan Allah ya bada dama kuma sai a fara ina yan gaban goshi
alallabu Allah madaukakin sarki ya zo yayi hisabi ƴan wuta ma sun hakura ayi hisabin su buta wuta saboda suna ganin bala'in da suke ciki kamar wanda ya fi shi bala'i to wannan labarin ana imani ne da shi a matsayin ranar alkiyama bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari za a je a nemi ceto a je gun wannan annabi a je gun wannan annabi har a zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya masa yace ana laha ita ce ash-shafa'atul kubra wannan duk duniya ba wanda isa yi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kuma abin da ake roka masa a kiran sallah wa ba'athu maqaman mahmuda Allah ka tayar da shi a wani matsayi abin yabo duk duniya ba inda Allah ya taba hada na farko da na karshe kuma na farko da na karshe ba za su saki haduwa ba sai a wannan gurin kuma shi kadai yake da damar da zai magana a wannan gurin wannan matsayin ya isa to idan Allah madaukakin sarki aka hadu aka gaya masa a nemi ubangiji yayi hisabi wannan ita ce shafa'a da zai yace ni ne zan tafi ga ubangiji na in je in durkusa in mai sujada in mai kirari yace wallahi abinda zan fada ban sani ba sai a bayan nayi sujada Allah zai ce ga abinda zaka fada in ji su arena sai in mike in fade su so idan aka yi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai ce to dagara aka kanka irfa rasak daga kanka wasal tu'ta tambayi duk abin da kake so za a baka washfa tushaffa ka nemi ceto za a baka ceto Allah ya kuma sai manzon Allah ya nemi izini a wajen ubangiji ayi hukunci tsakanin bayan aljanna su tafi aljanna idan aka yi hisabi Allah ya ce wa nadul mawazin al-qisṭa li yawmil qiyamah sai Allah ya sa a sanya mizanai da za a yi ayyuka mizanin kala kala ne za a auna akwai wanda za a auna aiki na alkhairi akwai wanda za a auna na sharri akwai wanda za a dauna na alkhairin da na sharrin a ga wannan ne yafi akwai wanda za a kawo mimuni a dora a ga meye nauyin sa meye nauyin imanin shi dan masu imani sai an jijjina su an jinawa suke a skeli dan haka iya karfin imanin ka iya ka karfin ka a skeli ba girman jiki bane shi kuma a wannan ranar girman imani ne shi yasa wata rana ina ji Mu'adh ibn Jabal in ban manta ba ya hau bishiya sai irin zanan sa ya kwaye sai sahabbai suka ga kaurin sa dan tsororo ya suka fahe da dariya kai ga kauri chilli misali sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kaburin da kuke wa dariya yace na rantse da Allah a ranar gobe alkiyama ya fi dutsen Uhud nauyi so kaga iya nauyin imaninka iya gasgatuwarka tsakaninka da Allah iya nauyin imanin a zuciyarka iya nauyin da sikeli zai bada arna sune yace falanu kaimu lahum yawmal qiyamati wazna Allah ya ce a ranar alkiyama ba za mu dauna musu komai ba ko ba za su yi nauyin komai ba dan haka duk girman arne da wai in an daura shi a sikeli zero wannan karan na alkalami ba zai motsa ba dan haka yana da kyau mutane ya zamanto suna kyautata imanin su suna aiki mai kyau suna aiki na imani dan su yi nauyi a mizanin ayyukansu a gobe alkiyama wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir da ranar lahira wannan duk muna cikin bayanin ranar lahira so idan an auna sai a kada ƴan wuta za a tafi wuta ƴan aljanna za a tafi aljanna amma kowa ta kan sirati za a bi wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fi hadithiyya in an hausa sirati wanda da suke da tsoron Allah da kyakkyawan ayyuka da rahincin amana rahin kari alkawari rahin zalunci rahin handama rahin babakere duk ayyukan musulunci sun kiyaye sun tsare amanoni to waɗannan za su yi tafiya gurgurdan karfin imanin su akan surati manzo Allah ya ce wasu kamar walqiya wasu yace kamar tafiyar iska wasu kamar tafiyar garman doki wasu kuma suna tafiya kugiya tana kadawa ana tafiya ana tambal tambal kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya siffata shi a hadisin muslim ba wanda dubara sa za ta wuce shi wallahi sai imani manzo Allah ya ce adaqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayfi shi siratin bai kai gashin kanka ba kauri ciro guda ɗaya kai leka to siratin da za a hinfada duk mutane su hauka bai kai gashi kaifi ba kauri ba kuma tace yafi takofi kaifi wanda ake amfani da shi a filin yaki haka Aisha ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma daidai lokacin da za a daura duniya ko ce kam tun daga na farko har na karshe a kan shi shine daidai lokacin da Allah yake cewa yawma tubaddalul ardu ghayra al ardi was samawat wa barazu lillahi al wahid al qahar to lokacin da za a daura mutane akan sirati shine lokacin da za a taye wannan saman a nade ta a jingine a taye kasar a nade ta a aji so wanda ya haye
ya haye wanda bai haye ba yana subuci wato wutar jahannama zai tafi da masu dawama har abada da wanda za a yi musu horo da sai sun fada ciki kuma kuna tafiya kugiya tana kadawa kuna tafiya kugiya tana kadawa yasa da in hawo mutane sun ga bala'in kowa zai tsit sai manzon Allah ya ce ba wanda yake magana sai annabawa su ma abinda zaka ji bakin annabawa kai Allahumma sallim Allahumma sallim Allahumma sallim Allah kubutar da mu Allah ka kai mu lafiya Allah ka kai mu lafiya wannan masu karfin imani yan gaban goshi sune kada suke iya fadin wannan irin su ni suka yi hegumi Allah ya samu sauka lafiya Allah ya sauke mu lafiya kalau to duk wanda lissafin ranar alkiyama ne ba za mu san shi ba ba za mu san yadda yake ba sai ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka tabbatar manzon Allah ya fada ya inganta a hadisi kai yadda gaskiya ne kuma za mu same shi Allah ya samu je a sa'a wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi sai manzon Allah ya maimaita kalmar imani anan gurin saboda kaddara anan ne mutane da yawa za su zame kuma an samu wanda suka zame akan kaddara shi yasa da yazo nan gurin kaga ai can afafi yayi an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir da aka zo kaddara anan giza ke saka sai ce wa tu'mina bil qadari kamar sabuwar magana ce da bukatar kai imani da kaddara kenan duk abin da Allah ya tsara yake faruwa har da wannan zaman namu tun kafin Allah ya halicci duniya an rubuta ya sani kuma ya san da waye da waye za su halatta gurin da kowa zai zauna da lokacin da kowa zai zauna da lokacin da kowa zai tahi da irin kayan da zai zo duka yana rubuce cikin littafin Allah kuma in mun tahi daga nan kowa ina zai wani irin abinci zai ci wani irin abu zai sha banda Allah duk duniya wallahi ba wanda ya san haka in aka ware ma mutum biyar na farko aka ce ka faɗi abin da yake a jihunsa wallahi sai ka faɗi me yake a jihun wannan me yake a jihun wannan wallahi baka isa ba in sun fita daga nan ina za su je wani irin abinci za su ci karfe nawa za su kwanta karfe nawa bacci zai dauke su ba wanda ya isa ya canka so wanda yake nuna maka ilimin kaddara kebantaccen ilimi ne na Allah madaukakin sarki abin da kake da bukata ka sallama kuma duk inda bincike zai kai ya gano hakikanin sa ba a isa ba sai shi Allah da kansa sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa imamu tahawi da yazo yace ita maganar kaddara sirrullahi ta'ala fi khalqihi wannan sirrin Allah ne a cikin tsarin halittar shi wannan ba wanda yasa ya sani la malakum muqarrab wala nabiyyun mursal malaika makusanta da suke fadar Allah suke ayyuka ba su san me yake faruwa akan kaddara ba haka annabawan da Allah ya turo ba su san me yake faruwa akan kaddara ba to tunda tana da irin wannan samatsin sai yasa aka ce kana da bukatar kai sabon imani akan kaddara insha Allah rana ta yau zamu ji menene karin bayani akan kaddara din khairihi wa sharrihi mai kyau da mara kyau duk abin da ya faru ka fara danganta shi zuwa ga Allah madaukakin sarki kana samu dangantawa Allah kana rasawa ka dangantawa Allah kai iyaka kokarinka ka baro Allah madaukakin sarki tsare shi qala sadaqata sai malaika jibril ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai gaskiya tambaya biyu kenan kada sai ya ce fa akhbirni anil ihsan to bani labari menene ihsani menene matsayin ihsan kyautatawa kada sai ya ce shi wannan matsayin an ta'budallaha shine kai bautar Allah ka bauta ma Allah ka annaka tarahu kamar kana ganin Allah da ƙwayen idanunka in ka tsaya zaka yi sallah to tamkar ga Allah a gabanka kana kallonsa yana kallonsa haka ake so kai wannan sallah in ka samu wannan matsayin to ka fara samu matsayin ihsani shi ihsani mataki guda biyu ne mataki na farko an ta'budallaha ka annaka tarahu kai din ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah din wannan shine mataki na farko shine karshen abin da zaka yi lokacin da HO din ka ya baka wani aiki kuma ya zo tsaya akan ka yake so ya ga ya baka yi da Allah kake ganin ana nutsuwa ana wannan aiki za ka ga kokari ake a kyautata aikin ayi da kyau saboda me ka samu yabo ka samu kusanci zuwa ga HO din ka lokacin da mahaifinka ya saka aiki kuma ya zuba ido yana so ya gani yana cewa da kyau haka nake so dana to za ka ga yadda mutun zai yi kokari yayi kwali sa ya kyautata aikin to ya kuma in ubangiji ne ya saka aikin kuma kake kallo gashi a tsaye kana kallon shi ka annaka tarahu so wanda yake wannan matsayin a ibada shine muhsini yana da wahala ko in ka kabbarta sallah kaga cewa gashi nan ƙoro-ƙoro kana ganin Allah din zuciyarka haka take karanta ma ga Allah a gabana dan haka zan kyautata ikhlasi zan kyautata khushu'i zan kyautata arkan
ruku'u da sujada da daidaituwa da duk abin da zan yi a sallah na san me nake abin da yake ba mu problem yanzu da liman ya ce Allahu akbar ifo ne dai an zo assalamu alaikum yasan ana sallah wallahi kawai motsin mutane yake je in yaje mutane sun motsa to yasan ruku'u za ta tafi kawai ta fi in yaje mutane sun motsa yasan an dago kawai za a dago in aka tambayi akaramu kallan ana raka'a ta nawa tace bara mu ga abin da liman zai bai sani ba yasa wannan lokaci idan liman ya rafkano hai ga wasu mutane an sake rafkanar da su to da me ya faru a sallah biyu aka yi ko uku wallahi ba sani ba kawai dai masu nutsuwa abin da suka ce subhanallah subhanallah Allah ya gyara a wuce amma ba su san me ake ba so irin waɗannan sallar ka iya sa su ka annaka tarahu kamar kana ganin Allah madaukakin sarki so ake duk abin da za a furta a sallah kana sani lokacin da zan ce Allahu akbar ina kaddarawa a zuci ina kaddarawa a zahiri babu abin da yake da girma irin na Allah da haka da dukiya da shago da kanti da ƴan uwa da ƴaƴa da marar lafiya da wane ne in nace Allahu akbar din na gama da su babu abin da zai saura sai Allah madaukakin sarki yasa wani tabi'i da ya samu ciwo za a mai tiyata a lokacin an fara irin anesthesia da ake wa mutum hankalinsa ya fita shi bai yadda ba wannan anesthesia din giya ce tunda bai fita daga cikin hayyacinsa na waɗansu lokuta aka ce in amma ita zaka fita daga tunaninka sai a yanke kafar ba tare da ka ji ciwo ba yace a samu wani taki ni na sa kaina a ciki ban san abin da yake faruwa ba kuma in na mutu a lokacin in ce ma Allah madaukakin sarki ne yace wallahi ba za a yi ba ce to aiko ba za a iya yanke kafar ka kana kallo ba tare da abin ya faru ba sai yace ku bari in kabbarta sallah in na kabbarta sallah ku yanki ba zan san me yake faruwa ba wallahi ba tarihi bane haka akai an yi a zahiri da haka da ya kabbarta sallah Allahu akbar har aka yanke kafar aka kare bai san me yake faruwa ba ka annaka tarahu kamar kana ganin Allah madaukakin sarki tunda ya yadda ga shi gaban Allah babu abin da zai dauke tunanin shi so babu abin da zai dame shi ko ciwo ko dadi in muka zo kamar a matsayin qara'if majnun laila maso ya san san shi ko dan uwan juliet da romeo ne ko na'am so shi majnun laila an tada sallar magariba ya nemi budurwarsa tun daga safi har dare ya rasa ta kawai sai ya ga karanta ya je yawon sa kawai ya ganshi a guje yana ganin kare ce to tunda ya rasa laila wannan kare zai kai shi wajen ta shi ma haibu bayan kare chap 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 ha da kare ga ana masa kawai ya fita a guje shi ma haifalla a guje saboda ya san in karen ya tsere masa laila ta tsere masa saboda haka da gudu fa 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 duk inda zaka je mu je zaka kai ni wajen laila yana gudu mutane sun kabbarta sallah suka ga majnun ya zuwa wuce a guje kace to lafiya ana sallah bai tsaya ba sallah yana gudu yaje dai kare kai shi inda laila take ya ga laila suka yi hira ya dasar ya juyo sai kuma da ake neman inda zai sallar magariba masallata sai suka ce masa mun ga muna sallah a guje ka wuce me yake faruwa yace ikon Allah yace wallahi ban ganku ba yace amma na rantse da Allah yadda nake san laila da haka kuke san Allah ba wanda zai san na wuce ni ne sakon da yake ci eh shi kaga da yake san laila da eh saboda ka shi da yake san laila da gaske na'am shi da yake san laila da gaske da babansa da babarsa da ƴan uwansa da abokai da duk bai san da su ba abin da ya dame shi kawai laila yace to da Allah yana da girma a zuciyar ku irin yadda laila take da girma a zuciya da ta duk cikin ku ba wanda zai gani so dan Allah mutun nawa ne za su kabbarta sallah a nan waye su tayi ƙara ba su sani ba barantana ana jiran albahi 27 tayi 48 wallahi wallahi da yaji ya sauka in ba su abu ne ya yi kokari ya dauko ya duba yace astaghfirullah ya maida so wannan yake gwada maka martaba ta ihsani kuma wallahi sai an kai wannan matsayin da fa matsayin ihsani zai zo shi fa ta yadda in kana sallah idan wayarka tayi ƙara ba za ka san tayi ba in Allah dai sauka ba za ka san ya sauka ba idan shugaban kasa ya wuce da jiniya da kumboy he ka ƙare sallah sai shugaban kasa ya wuce ka ce jiya ko yau baka san me faruwa kuma a zahiri ba koyi basarwa ba kaza akwai ɗan basarwa da gaskiyan baka san ya wuce ba to sai ka fara kaiwa wannan matsayin ka fara kaiwa matsayin ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu wannan shine kodolwar ibada da mutum zai samu a duniya na agnan supaye suke kai su komo horan zuciya
da karantar da ita yadda za ta samu kusanci ga Allah da girman Allah madaukakin sarki wannan ita ce martaba ta sufai amma ina ce sufai ina nufi sufai da suke akan manhajin ahlus sunna ba a kauce daga kaba daga karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa in lam takun tarahu idan kuma ba za ka iya ganin Allah ba ko idan kai baka ganin shi fa innahu yaraka to shi Allah yana ganin ka martaba ta farko kai din kai ne zaka ga ga Allah kana ganin shi idan matsayin imaninka bai kai ba to ka kaddara duk motsin da kake Allah na kallon ka wannan bata kai wancan ba ai yene anta abudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka so in ka gaja da wannan kai wannan shine matsayin ihsani qala sadaqta anan ma malaika jibril yace sadaqta kai gaskiya qala sai yace fa akhbirni an sa'a bani labari yaushe alkiyama za ta faru ya salunaka an sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha yace to bani labari ya alkiyama take qala sai manzon Allah yace mal mas'ulu anha wanda ake tambayar da kanshi akan ta ai al mas'ulu anha ko alladhi yus'alu anha shi din wanda ake tambaya akan alkiyama bi a'lama bai shi da ƙarin ilimi mina sa'il akan wanda yake tambayar da ne da kai akan alkiyama ilimin mu iri ɗaya ne daka wanda ake tambaya ba shi da ƙarin ilimi ga mai tambayar yadda mai tambayar bai sani ba wanda ake tambayar bai sani ba anan gurin da ufa talib wal matlub da mala'iku da annabawa ilimin su ya gajiya akan sanin lokacin alkiyama yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu ba wanda isa ya bayyana ga lokacin tashin alkiyama ga za ta fa lokacin da za ta tsaya in shi ba Allah da karan kai shi ba dan haka lokacin da alkiyama za ta tsaya sai Allah dan haka jin lissafin da tura za su yi dutsi ya taho daga duniya ta kaza yana tafiyar kaza lokaci kaza zai karaso din ya sauka zai kife duniya ya mata murfi kowa ya mutu ai duniya za ta yi shekara dubu kaza yanzu an yi kaza saura kaza wannan du shaci fadi ne du mai lissafi zai kare lissafi ina ji a Najeriya ma an yi masu cewa kaza da watan kaza da alkiyama za ta tashi ta zo ta wuce muna nan lafiya kallo duk Allah ya haife su kuma alkiyama ba ta tashi ba sai kita to wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaye sani ba ansa ta samu anan bai ce mashi sadaqata ba ko sai ya ce qala fa akhbirni an amaratiha to bani labari menene in na gani zan san alkiyama ta fara tahowa qala sai yace anta lidal amatu rabbataha daga cikin alamomin alkiyama baiwa tana aihuwar uwar gijiyarta ma'ana baiwa uwa baiwa amma da ba saraki a alamar alkiyama ana iya samun wadannan malamai sun yi ta kokarin fassara daidai da ilimin zamanin su anta lidal amatu rabbataha za a yi kukuwa ne a samu kuyangi da bayi da yawa su wanda aka haifa ƴaƴa ne su kuyangin bayi ne da haka ita baiwa amma anta ƴaƴa misali ka je ka samo yaki a baka kuyanga guda ɗaya in ka zo ka kwanta da ita ka aihu matarka ce kuyanga ce amma dan dani a gurinka ko kuma irin fadojin sarakuna da ake yin kwarkwara a da ita kwarkwara in aka haifa kamar ƴar aro ce ƴar ciniki ce aka kawo ta amma dan da za a haifa dani a gidan kuma zai iya yin sarauta asalin tsarin ta sarautar Hausawa so kaga kenan alamomin tashi alkiyama an talidal amatu rabbataha ya kokuwa za a yi ta yi bayi su samu kuma ya zamanto suna aihuwar ƴaƴa a matsayin ƴaƴa suna suna matsayin bayi kenan sai dai kawai suna da wata alfarma idan sun aihu to kuma za su jira ne har lokacin da ubangidansu zai mutu yana mutuwa to an samu aiki an sun samu yanci shi ne hukuncin da Umar dan Khattabi yayi ala ummul walad annaha la tuhabu wala tubau duk wasar da ka samu a matsayin kwarkwara ka kwanta da ita ta aihu to daga ranar ba dama ka yi kyauta da ita kuma babu ranar a saida ta dan haka za ta ci gaba da zama a gidanka koda baka aure ta ba kana mutuwa incin ta yazo to kaga ita yanzu tana nan tana matsayin bauta amma dan ta yana nan a matsayin da yene anta lidal amatu rabbata wataƙil kuma zai yi kama da abinda zamanin mu yake tafiya ciki shine sama za ta juya ƙasa kuma kamar abinda muke gani a zahiri kenan yadda yara suke zama sune iyaye iyaye suke zama sune yara din dan duk kusan in ka gama gidajen garin nan gida 50
So wata il gidaje 30 ƴaƴa ne suke magana a gidan ba iyaye ba. Idan uban zai yi magana yana jin tsoro. Dan fa mai kudi ne ko mai kudi bane? Wani saboda rahin kunyarsa. Wani saboda fitsarar sa. Wani rahin saboda baya saurara baban yana zai hauhi babababa kai baba gaskiya duk baka san abin da ake ba. Wallahi ba haka bane mu ba za mu dole uban zai hakura saboda kar ya ji kunya. Wani kuma dan hine ya dauke gidan komai da komai saboda haka baban yana jin tsoron kar ya bata masa rai yayi sati uku bai zo muke an ba. Idan ana nan akan antali dal amatu rabbata ko kuma da abin da bayi suke yanzu ayya za su koma suna yi daga cikin abin da bayi suke yi a da shine da duk wanda ka fito titi ka ganta da gele to bai wace wannan hine hine symbol din su in kana so ka gane wace ce baiwa to ka ga mace da gele to yanzu kuma kana so ka san wace ce isasshiya mai kasaita hine in tana biki ta sai gele da ake yi ta dora aka kai kaga kirjinta a waje da sarkarta da dan kunnanta da wuyanta da komai da kwabrinta da wai haka za ta wuce wannan ita ce cikakke siffar bayi wallahi in ka higo gari garin musulmi baka bukatar suwa yaya wanda ka ganta a hijabi kirum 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 wato wannan ya ce yar mutunci tana da mutunci da daraja da komai in ka ganta ba za ka itin karanta ba ina Allah ya ce ai kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna wannan shine abin da zai nuna su a gane su da wuri cewa ƴaƴa ne masu mutunci da iyayensu musulmai ne cikakku fala yu'zaina ba wanda zai ci musu zarafi ya take su da ka ganta a na sai a hankali amma da ka zo gari ka ga mace da hijab da gele karam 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 to ka iya binta a baya in ta je ka samu uban gidanta ka ce wallahi naga wannan bai wata ka ya za a yi ce to mi ciniki mana a ranar hika zo garin baka da wace kuma hika sayita in ka gama zaka tafi kai ma ka kai kasuwa ka saida ya za ka gane ita ce kawai ka ganta da gele to amma yanzu sai ya zamanto kamar burgewa ce ka ga mata da gele da haka to in zamani ya koma gingele hine burgewa to an dawo an talidal amatu rabbata da duk wani abu in dai kaga an juya da baya kaskantaccen ya dawo hine a sama na saman ya koma na ƙasa alama ce ta alkiyama anta lidal amatu rabbataha daga cikin alamata ta biyu wa antara alhufata shine zaka ga mutanen da suke da suna tafiya hafil qadamain kafafuwan su ba takalmi jam'i na hufat shine jam'i na alhafi alhafi shine wanda yake tafiya kafa ba takalmi so mutanen da zaka ga da tafiya suke ba takalma alurata masu tafiya babu tufafi tsirara haka suke dan abin da suke jikin su kawai hine dan ganye da suke daurawa ko dan bante ko dan kororo ina dan wani fata da ake samu kawai mutun ya sa azzakarin sa a jiki ya daura hine tufafin ada kawai ya azzakarin ne ake sawa a cikin yar fata haka a daure hine ake ce masa kororo daga baya aka kawo condom hine ake ce mata kororon roba ko amma daga wancan sunan ne iyaka tufafin sa kawai iyaka wannan kororo din yace to za a yi zamanin da mutane da ba sa sa takalma ora tsiyara tsirara suke tafiya al'ala matsiyata ne talakawa annabi Allah ya ce ri'a ash-sha'i masu kiwon dabbobi ba su da ake yi dai su dauki sanda su zaga ru'a ash-sha'i masu da masu kiwon dabbobi jam'i na sha'at al-sakar al-kairi ri'a ash-sha'i masu kiwon dabbobi to in kaga irin waɗannan mutanen ya taqawaluna fil bunyani suna gasa wajen gini mai tsawo to alama alkiyama ta zo gini mai tsawo ba a fara yin sa ba sai a lokacin Umar dan Khattabi shine ya bada dama gini ya wuce kafa bakwai kusan wannan masallacin ba yadda za a yi da wannan painting ya kama da gini bai kai wa haka shi yasa wani sahabi yace na so a bar dakunan matan manzon Allah yadda suke duniya ta zo ta tadda dakunan su ga fadin dakin su ga tsawon dakin dakin idan kai haka ka kwanta a tsaye to wanda yake sallah anan gabas da yamma ba shi da gurin da zai sujada sai a saitin kafarka kai din in kai haka ka cika babban dakin dan da baka cika ba sai a koma can inda ba kafarka sai a kabbarka sallah haka nan Aisha tace idan na kabbarta sallah a dakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in na kwanta a alqiblas in ya taho zai yi sujada sai ya tsikari kafata na nade kafar sannan yayi sujada in yayi sujada ta farko yayi ta biyu sannan in dawo da kafar shi da haka kenan fadin dakin bai wuce tsawon mutum ba
Haka in kai haka bai wuce kai kai sujada ba kafarka ta tadda ko gohinka ta tadda wanda yake sai. Wata kila kaga kenan ko mita biyu bai kuba. Sannan in kai haka zaka taba rufin ɗakin kana tsaye. Duka ɗakunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke. So daga lokacin da gini ya fara wucewa nan an fara shiga ya taqawaluna fil bunyani. Wasu malamai suka ce duk galibin kasashen da suke kasashen Larabawa da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Yanzu in ka fita in kana so ka sami ginin da yafi kowanne tsawo a duniya yana Dubai ko? Skyscrapers. Suna Dubai. Sune zaka tadda zangara zangara. Ina tunanin akwai wanda ma za a sake rushewa a sake yin wanda ya sake fun kowanne tsawo a duniya. So lokacin da mutane suke irin waɗannan gine-ginen a lokaci ne na alkiyama ta zo mu ma din kuma duk haka miki duk wanda ya ruhe gidansa in zai kara sai an ce a ciku a kara mai tutu saboda ka so ake na tawo a ga gidansa donono bai da bazanar ruwa ko da ba lafi a gyara a guji ruwa wanda gini da haka in kai ginin miliyan 100 baka da lada amma idan ka soya matarka abinci gurasa ta dera 10 kana da lada idan ka soya mata karfatar akuya kana da lada in ka soya mata raƙumi ka yanka kana da lada lokaci mai tsawo maliyan su ma suka ce ai muddatan min azaman ko muddatun tawilatun min azaman lokaci mai tsawo shine ake kiran sa mali in aka ce maliyun nahar idan rana ta fito kace maliyun nahar hine idan biyu bisa uku na rana ta wuce ka iya cewa maliyun nahar idan dare ne yi ma an wuce ka iya cewa madha mali madiyun a maliyun laili mafi tsawon dare ya wuce idan an shiga biyu bisa ukun sa Umar dan Khattab sai yace sai na saurara watakil idan da asuba ne akwai da safe ne abin ya faru har sai da la'asar tai sannan na saurara watakil nayi hakuri kwana daya kwana biyu ina so in tambaya muna so mu samu karin bayani amma manzon Allah bai magana ba mun yi shiru falabistu bali yace na saurara mai tsawo lokaci mai tsawo kuma kala can da manzon Allah ya hirya ya nisa sai yace ya Umar Umar dan Khattab atadari mani sa'il ka san waye mai wannan tambayar qultu Allah wa rasuluhu alam sai nace Allah da manzon shi ne mafi ya sani wannan ya halatta lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye idan an tambaya a ce Allah wa rasuluhu alam amma yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba raye an tambaye ka kawai kace Allah alam wannan akan al'amarin addini ne ko akan al'amarin duniya Allah alam kar bani yaro zo tambaye ka tambaya akan physics kace Allah wa rasuluhu alam a'a kawai Allah alam ko ban sani ba ko kuma a tafi wajen malaman physics sai su baka ansa a nan gurin ko Allahu wa rasuluhu a'lam qala sai manzo Allah ce hadha jibrilu wannan din da yazo shine jibril cikin mala'iku kaga anan ba kana da sunan mala'ika kenan atakum ko atakum yazo muku nan inda kuke yayi tambaya kuka ji tambayar kuka ji ansar yu'allimukum dinakum dan ya sanar da ku addinin wannan nuna kenan daga farkon wannan hadisin zuwa yanzu shine addinin musulunci ayyuka na zahiri ayyuka na zuci ihsani alkiyama kiyaye abin da zai kai mu zuwa ga alkiyama rahin aikata sabo wanda manzon Allah yace alamomi ne na alkiyama wannan shine addini yasa malamai suka ce shi addini ala thalathi maratib yana da mataki guda uku akwai wanda su sunan su musulmai akwai wanda sunan su mu'minai akwai wanda sunan su muhsinai insha Allah karin bayani zamu ji a rana ya tawo abinda muka faɗa ya zama to daidai Allah ya amfane mu da shi wanda yake akwai kuskure Allah ka nuna mana kuskuren mu gyara mu yi aiki da abin da ya dace subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin dukkanin wanda suka agaza akan karatun da wanda suke agazawa Allah ubangiji ka saka wa kowa da alkhairi ka sa ya samu sakamakon sa gidan aljannar firdausi rahin tsaro da barazana da take tunkaro arewa da Najeriya ubangiji ka magance mana ita Allah ka bamu zaman lafiya Allah ka jiyo mana da zaman lafiya da tattalin da karuwar tattalin arziki abinda ya gagare mu Allah ka gagare shi abinda ya fi karfin mu Allah ka fi karfin shi Allah ka gafarta wa iyayenmu Allah ka gafarta wa iyayenmu Allah ka gafarta wa iyayenmu Allah ka ji kansu ka tausaya musu yadda suka ji kanmu suka tausaya mana muna kanana Allah dukkanin magabatan mu da shugabannin mu da mai martaba ubangiji ka kara musu daraja ka gafarta musu ka kyautata makoncin su subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin